A lokuta da dama mutane kan rasa iko da asusunsu na social media ko website ko na abu makamancin haka ta dalilin manta password ɗinsu ba tare da sun san cewa za su iya dawo da wannan password ɗin ba ko kuma su gano shi a cikin wayar da suka yi amfani da shi ba. Wanda yake amfani da babbar waya Android ko iPhone zai iya gano password ɗin shi da ya taɓa amfani da shi a wani application ko wani social media platform ko website. Ku zo mu je mu ga yaya za mu ga irin waɗannan password ɗin waɗanda muke mantawa bayan mun yi amfani da su. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Sunana Abubakar Lecturer a koda yaushe daga Alpaus Infotech. Idan kai sabo ne ko ke sabuwa ce a cikin wannan YouTube channel namu, yi kokari ku danna mana subscribe kuma ku danna alamar kararrawa don sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora bidiyo. A yau za mu yi magana ne akan password da wasu suke mantawa yayin da suka yi amfani da shi. A yau za mu yi magana akan yadda za mu gano irin waɗannan password da muke mantawa bayan mun yi amfani da su a wasu platforms musamman na social media kamar irin su Facebook ko Instagram ko X ko email address da sauransu. Idan iPhone ce da kai za ka shiga cikin setting na kan wayarka, sai ka je can ƙasa akwai inda aka rubuta password, to anan za ka ga waɗannan password ɗin na kowane manhaja da kai amfani da shi ka manta. Idan kuma Android ce da kai, to nan ma za ka shiga cikin setting na wayarka, sai ka tafi can ƙasa akwai inda aka rubuta Google, sai ka shiga inda aka rubuta Google. Bayan ka shiga inda aka rubuta Google, to akwai kuma inda aka rubuta Manage your Google account, sai ka shiga nan ma. In ka shiga akwai nan wajen za ka yi ta ja gefe har sai ka zo inda aka rubuta Security, nan ma sai ka shiga cikin Security. To daga nan kuma sai ka scrolling can ƙasa sai ka taɓa inda aka rubuta Password Manager. Amma abin da na manta ban gaya muku ba shine dole sai datan ka yana a kunne sannan za ka samu access kai wannan abu, saboda haka dole ka kunna data ɗinka. In ka shiga Password Manager, to daga nan za ka ga duka accounts ɗinka wanda ka bubbuɗe, kowanne in ka taɓa daga cikinsa za ka ga wajen password, to sai za ka iya yin copying ka je kai pasting ɗin shi a inda za ka saka, ko kuma ka taɓa wannan ɗan alaman ido ɗin na viewing sai ka ga wannan password ɗin naka shikenan sai ka ɗauka. To ta haka ne za ka ga wa'innan password ɗin naka kamar yadda na yi bayani. Za mu tsaya a nan sai kuma lokaci na gaba in Allah ya kai mu mun zo muku da wani sabon abu. Kar ku manta ku danna mana subscribe kuma ku danna mana alamar ƙararrawa don sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora bidiyo. Kwa ya danna mana like idan bidiyon ya burge ku, kuma ku share don wasu mutane su masu gani su amfana, kuma kwa iya yin ma comment ku sharhi akan tsokaci akan abin da muka kawo da mu samu algorithm din namu na YouTube ya ɗan ɗaga sama. To na gode su lokaci na gaba.